barsu ina Hausa wannan na barsu da Lahamras ne du wani daga Madani wani daga Sinnar wani daga Kosti wani daga Rabak wani daga Tandalti wani daga Wagar wani daga Digin wani daga Makali wani daga Ole wani daga Matatti so nake duk wannan su hada kansu a cikin kasar barsu da ina in suka hada kansu wallahi yan uwana Hausa ba wallahi za mu ci in suka hada kansu kai amma fa za ga daɗi amma kwanan nan akwai gagarumin wasa a cikin barsunan na Hausawa gagarumin wasa za yi kai salamu alaikum kai Hausawa ba da kan kai salamu alaikum amu alaikum salam kallo kake illa kana gani na malama wallahi Hausawan nan yan wani Hausawa na kewa fadan kashin hadin kanan da suke a ina kuma a wannan kasar ta barsunan anan ha ba za ka haɗa kansu ba ka da hankali ya tsawon garin nan ba sa haɗa kayi me zai hana su haɗa kayi da tun yaushe ba zai hana za su haɗa kansu ba inna lillahi wa inna kai haƙuri ka gani ai kaɗan shekara nawa tafiya ko ba haka ba kana ji to ina ji rashin haɗin kan ka san me yake kawo ne yake kashi akwai naka ba zai ɗauke ka ba a duk inda abu yake in gurin ilimi ne muna da shi in gurin in karatu ne jami'at ba inda babu mu amma haɗin kan na da rashin me mafita ɗaya ce me shi mafita kana ji shi bahaushe a saman nan ni na kai na ga kai ka da kansa alkuran hada kansa ni na gano cin gaba na gani ka tuno akwai na wannan shekarar nan da ta wuce arabak a kasar an yi a Khartoum ma an yi can birnin tarayya an yi a post ka turu ka san Hashim Alfi ai Hashim Alfi na ga dare feke Hashim Alfi ai ka san abin da ya zama kai ya zama kakakin Hausawan duniya gaba daya shi ka san me matsala shi kuma Hashim aikin shi ya gama kansu in ana fada yaje ya sasanta mutane ya Hashim tun farkon sa da mun iya san haɗin mutumin kirki ne Hashim alaikum assalam mutumin kirki ne shi Hashim Allah ka samu kuri ka zana ni ba ba wannan iya san haɗin kai na umma Bahaushe to ni na fi son an aka samu irin Hashim Alfi aka samu guda 2 ko 3 ko 4 ko 5 aka samu Amin ko 5 ko 4 kai za ci gaba za a haɗu sosai wallahi ya jama'an wallahi garin nan ne mu gwanda cikin su gaskiya ne amma da ka ɗaya da shi kuma ta ko ina da ko ina ba kuma ƙarshen abu a nan garin a nan garin wannan ya ce kai dai ina ne wannan ya ce ba hanya ce ta mafus ko manfush mafus ka gyara ya yi ga wani mutumin garin ya yi ga wani mutum ko ba Bahaushe mai hanya gonan Bahaushe ne Bahaushe ne fa Bahaushe ma ko irin Galaxy na kasar Kano ya daga can da haka ka zo a yanayin da haka ka zo a yanayin ko da me ka zo an fi ka wani musu na ana kuma shiga da fita na haɗin kan Hausa ni wannan abin ya sha mun ba da ya sha mun kai ka zo gurin wannan abin na rashin haɗin kan nan namu na Hausawa ya sha mun kai ya sha mu cikin nan mu wani nan kawai mu na nan bar su dan aka haɗa kai to ai bagin su masha Allah a haɗa suke komai zai yi kyau kaga bagin du a can a haɗa suke aka fito gaba da yake fitowa kun gane amma to nan aka fito la ilaha illallah wani alfa mamma we kan uwar kaza ko uwar ka ce ta sa ka kawo hankaka ta yi bakin ice bakin hankaka ɗan tselen washe da ɗan tsinan ya ɗan jama'a ka san Allah Allah ya ta wannan uwar an riga ku kun riga mu mun riga ku kun riga mu to kun riga mu kun ko uwar ku ce ba na riga ku kun riga mu kun uwar ku kuke
an riga ni kukan uwar kuke na ce kun riga ni wannan ina da wannan shi ma idan ya gabaru kuma da haka aka kai zai fi komai da ɗuma amma ta za a yi kullum a tsoma ka ku tsaya nan ya ce sun riga mu mun riga su sun riga mu kukan uwar su suke su yan banzan kukan uwar su suke su kakarka kun san me za mu yi zama kun da jama'a mu so muke kaga abun lafiya so muke mu tashi mu tafi mutumin nan mu je gida har gida mu je mu kai shekaran jiya da safe na gan shi fa a gidan ajiya mai tubani ni mara nan na gan shi a wajen gidan malam arama ya zo wuce ya kamata abin da ya gamu da shi a gidan alhaji kala rama ya zo wuciya muke magana muka gaisa ya wuce ya tashi tafiya amma ban dora ba a cikin taɓin hankali yake zama ya kamata mu haɗa kai mu je mu kan shi abin da ya mana tun da shi ba hankalin shi ne ba ce irin wannan muke so mu ainihin son haɗa kanmu in muka haɗa kanmu ka tashi muka tafi gaba ɗaya muka je muka kalle shi ai kaga haka an ci gaba za a yi kuɗi jama'a a yi abin da Allah ya rufa asiri a yi kuɗi a je a taimaka ba matsala a kalle shi ba gida na ce kake kallo na ba abin da nake ji ba abin da nake ji Allah ya baka lafiya to ki mun shiru in mun shiru Allah ya baka in mun mus ba ke ba ni ba ke ba ni mahaukaciya ni ke mahaukaciya ce sai ya yar banza mahaukaciya ce kabra can mahaukaciya wai su waye makotan wanda suna zagin ana shige makota suna zagin ba kowa mai gida ba asar ba wanda zai yi ne musu a samu wannan fulan na ce a samu wannan fulan a kai a samu wannan fulan a kai a samu wannan fulan an ci uban dan wake mai gida abincin fa dan wake ya ci uban shi da wanda ya ka dan waken da ruwan dan waken kai anya ba kuna wanka kai masa magana ya zage ka wanka warka za a yi mai gida nace wanka ba wari nake ba hadari nake to ka zan yi da shi bola nake kusha nake gafara nan nace dan waken nan da ruwan dan waken gashi nan dan waken da wanda ya ka dan waken cutar ta ka ta sa duk wanda ya shiga cikin unguwa kowa ya zazzage na yake Allah tsine ma Allah tsine musu Allah baka lafiya baba Allah tsine ma Allah tsine musu shege tsinan ne dan banza tsinan ne kan bada bela ne tashi daga nan tashi wallahi zan tashi in faffasa ma baki gabara can dan wake kaga da dan wake kin ji ni dan waken da yajin da wanda ya ji kamshin dan waken har mu ma da makota wanda suka ji kamshin dan waken gawayin da aka dafa dan waken don har mai dukkan sun ta har uwar mai dukkan ma sun ci kullu shi kenan an su ma sun samu nasu su ma sun samu nasu zan zage ki Allah na haƙuri kai da kai tashi ka ba mu guri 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 shegiya ke ma shegiya ai ke ma shegiya ce tun yaushe ne ake mu shegiya tsinan nan an uwar dan wake da garin dan waken da wanda ya kurkuro ruwan dan waken da dan waken gaba daya na ce da dan waken gaba daya da gidan da aka dafa dan waken uwar dan wake sha dan waken zaka ci shi dan kuya ma kullu to sai da ruwa a jiki ina ruwa kuma da ina kullu mahaukaciyan banza waye kuna nan sun yi ku shigo salamu alaikum barka ku shigo salamu alaikum alaikum assalam kai ma kai alaikum assalam ashe abin da gaske ne ashe abin da gaske ne
baka lafiya. Amin. Allah baka lafiya. Na gida. Warka lafiya. Na gida. Allah baka Baki baji masu gari ne suka zo su gaishe ka. Masu gari suka zo su gaishe mu. Su wane ne a cikin masu garin? Sai Yusuf. A su Yusuf ne? Barka Yusuf. Barka dai. Ya gida ya haka rokoki. Ya yara. Ya warka. Zan kundu gurin da muka zanka. Amin gida. Amin gida. Ibro kuma haka halin ya koma. Mai gida banda haka ba su da suka zo su gaishe ka. Zagin mu fa suke. Ina suka zage ka su da suka zo su gaishe ka. Sai ga jiki. Wa kake tofa yawo? Ka tofa uwarka yawo. Tofi ake dan ka ji. Nace ka tofa uwarka yawo. Allah ba uwarka lafiya. Shege tsinanne. Tambata da Allah tsina muku albarka. Mu za mu tafi. Allah ba ku da. Za mu zo. Mun za mu da wulan a mashi aski. To aski. Nace ka wa uwarka aski. A ma aski. Shege so modi. Tsinannu tambata. Ke ba gwanki. Mashiryin shirin fim ɗin Mutawakkil ne ya ba da umarni akan wannan fim mai suna Ibro Mahaukaci. Sabo ku tambayi na ku iya nan tafe kan hanya. Ga wasu wasanni kala-kala, mai so ya je kasuwa ya nema, kada ku bari a baku labari ga wani sabon comedy Hausa. Ku nemi naku kasuwa domin ku sha dariya. So wanda ya gani Rabi'u Rikadawa yabanya.